بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام ويا قادرا ومريدا وسميعا وحيا فأسألك مدرا من الصلاة وعربا من الصلاة وكبوة من الصلاة فيكون على حجة الأنبياء والمرسلين النبي الأواب تاج العز والكرم مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر فصل وسلم على نبي العربي القريشي الزنزبي المكي التهامي محمد رسول الله وصل وسلم على كريم الكرماء وعظيم العظماء حجة الأنبياء والمرسلين مولى الموالي محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, babban abun farin ciki da Allah ya bamu annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wani annabi ne Allah ya bamu. Shi kadai ne mai girma, shi kadai ne mai isa, shi kadai ne mai matsayi, shi kadai Allah ya bawa alqur'ani, shi kadai Allah yake kishi. Ɗahiri annabin annabtaka, manzo shahangen mai hange, karimi kewaye duniya da sani, mashimfiɗar rahamar Allah tun ba aljanna kake bin Allah, kai kadai na gaske, kai kadai ake bi abu Allah, kai kadai ka sa aka daina raina Allah, kai kadai gatan bayi Muhammadun Rasulullahi. Wannan annabin shi ne ake faɗa zuciya ta farantu, shi ake faɗa zuciya ta samu nutsuwa, saboda shi ne annabin jiya kuma annabin yau, gobe tana daku, annabin tsofaffi, annabin yara, annabin matasa kenan Muhammadun Rasulullahi. Wannan annabin da Allah ya bamu annabi ne mai cikar kadari, mai cikar mukami, mai maikon daraja, wanda Allah yake ji da shi, wanda babu kamar annabi. Ka Ahmad lam yusha wala huwa yusha, kamar manzon Allah ba ai ba, irin manzon Allah ba za a taba yin irin annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Haramun ala ummahati ila bi shibhi, ya haramta ga wata uwa ta haifi kwatankwacin irin manzon Allah, dan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haihuwarsa ta yi daban da sauran haihuwa. Shi wankan kudura ne, kai kuma wankan ƙwarya ne. Shi Allah ne ya yanke masa shayi, Allah ne ya yanke masa cibinsa ya kuma zo da shayinsa, kai kuma in gozo wace ta yanke cibinka, sannan wanzamin gidanku ne ya maka shayi. Kai kana inya ka zo saboda kai dan katara ne, shi kuma ya zo yana sabbun qudusin rabbul malaikatu war ruhu, ya zo yana tsarkake ubangijinsa Muhammadur Rasulullahi. Kai muzunubi ne, shi kuma wankakke ne. Ku biyo mu ji, malamai sun yi ta bayani akan girma irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mu dauki annabi Musa mana, da yake cewa qala rabbi shrah li sadri, zo ka ji mai alam na sharha laka sadarak wa yassir li amri, zo ka ji mai wazarul lazina lahidu wa yassir li amri wa hal uqtan min lisani, zo ka ji mai wazarul lazina yarhiduna ilayha ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubinun Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabin da ya rushe ƙarya, mai girma, wanda ya bata gumaka, kai kadai halalata da uzza, mai girma wanda ya ruguje ƙarya, wanda ya sa aka ɗayanta Allah Muhammadu Rasulullahi. Kowa in ka bi za ka ga guduwa suke, wannan ya fara ya aji, wancan ma ya fara ya aji, wannan ma ya fara ya aji, amma wanda ya kafa tuta shine sai na Rasulullahi. Har Allah ya bashi tamfin din da ba a taɓa ba wani annabi ba, shine al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, shine Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko ba shi bane ba? Shi kadai ne. Shi ne annabin mu, shi ne takamar mu, shi ne gadaran mu, shi ne abun fadar mu, shi ne abun yaban mu, shi ne abun neman mu, shi ne abun kirarin mu, sayyidina Muhammadur Rasulullahi. Ai dole me yabe ka. Duniya na doki, lahira na doki, Allah na doki, mala'iku na doki, aljannu na doki, dabbobi na doki, ya Muhammadu Rasulullahi. Mai girma annabin Allah, gatan bayi, mafi kyawun ɗabi'a a halitta, ya Muhammadu Rasulullahi. Mafi kyawun sura,
ya Muhammadu Rasulullahi, mafi ilimin halitta ya Muhammadu Rasulullahi. Wannan annabi shi aka bamu. In aka ce kai magana a cikin sai ka tuna wata gaban ma za ka ɗauka. A'a, ka ɗauki kyan ɗabi'a ne, to ai a kyan ɗabi'a ya fi kowa. Tunda da Allah ya ce masa wa innaka la ala kulikin azimu, kana kan ɗabi'u masu girma ya Muhammadu Rasulullahi. A'a, haƙuri za ka ɗauka shine duk wani mai haƙuri yana bayansa. Girma kake so, zo ka ji wanda yake faɗa ana nabiyu arifin bi nubuwati wa adamu bainal ma'i wa din. Zo ka ji wanda yake cewa ya Rasulullah, zo ka ji wanda yake cewa mai girma ne shi, mai girma ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in za a ta faɗa girmansa da matsayinsa da muƙaminsa da cikar ƙadarinsa sai a kwana ana faɗa musu ƙare ba. A ƴan uwa musu ya annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga kyan ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani sahabinsa ya zo ya same shi a ɗazu malam Munawwar ya fara kissar, ya zo ya same shi ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina so yadda nake kawo maka ziyara garinku ni ma ka kawo min ziyara garinku. Balaraban ƙauye fa ku ji sakan in kwaman na Allah, wanda daga Allah sai shi, daga ban Allah sai bin shi, ba a samun Allah sai da shi, ba a zuwa gurin Allah sai an bi shi, shi kaɗai ke jin yaren Allah Muhammadu Rasulullahi. Amma yau shi ne balaraban ƙauye yake kiransa kuma ya ansa gayyatarsa. Akwai lokacin da shi wannan balaraban ƙauyen ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar yalo, amma saboda kyautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya cika masa wannan ƙwaryar tasa da zinari. Wata rana da ya gayyace shi dai, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai gashi a garin su shi wannan ana ce mai Zuhairu. Yana zaune a kasuwa, kawai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kun san shi da barkwanci sai biyo ta bayansa sakadab yana zuwa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai albarka sai ya rufe idanuwan Zuhairu. Zuhairu yana laluba ya ce kai la ilaha, ai sai ya kulla iyo, ai yana jin laushin da sanyin la ilaha illallah. Kai wallahi sahabbai sun kwashi malam, sun yi zamani da annabi, su ga annabi, su kwana a ƙofar gidan annabi, su hau jaki tare da manzon Allah. Yana tabawa ya ji laushin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai sai ya kulla iyo, ya ce ai wannan daga ji na san sai dai annabi. Ya ce to abin da za mu yi ya Rasulullahi, mu zaga a gari su gan mu tare da kai, wanda suke rena ni suke ɗaukar ban kai ba su daina rena ni, san cewa ni ma ina da ɗan binnin aboki irin ka. Ya ce kuma ba tafiya zami ka kama hannuna in kama, ka sakala min hannu in sakala maka mu rinka zagayawa, lallai a san cewa ni abokin naka. Ku ji kyawun ɗabi'a irin ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan annabin daɗin faɗa ne da shi, kuma faɗi ne da shi, in za a shekara ana faɗa ba ƙarewa zai ba. Amma wannan so mun taɓa ne mu haɗu a 2026 in muna raye bi jahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya lamunci ayyamul Muhammadiyya ɗarawa, in Allah ya zuwa da muna fatan ma a maida ta kwana 3 bi jahi Rasulullahi. Bai tabbata kolin ba a cikin annabi, ranar farko mu fito mu faɗi annabi faɗi, mu zaro mai tuka na baba sidin mu faɗi manzon Allah yadda muke so. Rana ta biyu kuma mu fito a sha'ire mu zo a kwankwada yaban annabi. Ranar ƙarshe kuma mu maida ta yau mu sahaba a fito a faɗi ɗan mazan jiya jarumai, mu ji irin yadda suka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Wannan taro mun gode Allah. Daga cikin abin alfaharin mu a wannan taro, babban godiya da zamu yi wa Allah yana daga karɓuwar taron, ana gab da za a yi taron Allah ya kira jagoran mu ya tafi Madina dan ya je gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam, sati biyu yana umara, yana ta addu'a, kuma mun ga ci gaba sosai. Ba a taba taro irin da bana ba gaskiya, alhamdulillah. Kuma taro ne wanda aka yi shi a wadace. Har yanzu haka maganar da ake a nan, akwai wanda ke jin yunwa, akwai abinci wanda bai kare ba, wanda a da sai a gama abinciccikan da ake ajewa zai zama abincin da ya kare, amma har yanzu akwai abinci wanda bai kare ba, wanda bakin mu duka sun zo sun tafi. Alhamdulillah, mun gode Allah gaskiya. Baki muna muku barka da zuwa wanda suka zo daga ko ina. Akwai irin su Musa na Annabi da suka zo daga garin Katsina, akwai Sharu da ya zo daga Kano, akwai mutanen mu masoya Annabi wanda suka zo daga ko ina. Allah ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kara mana son sai kare mu saba masa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari jawabi ala takasir